Asirin samun dukiya ne a cikin ɗakinka za ka yi aikin da za ka samu waɗannan manya-manyan kuɗaɗe har miliyan 200 a cikin ɗakinka ko a cikin ɗakinki ko kuma a shagonka ko a gidanka ko a kangonka. Wannan sirri ne wanda ba wai sai ka sa a yi ma ba, da kanka za ka iya yin wannan asirin. Sirri ne mai sauƙi tunda duk sirrin da za a ce za ka aikata shi a dare ɗaya daga 12 na dare zuwa asuba, ka aikata sirrin da za ka samu miliyan 1 har miliyan 200, to wannan sirri mai sauƙi ne. Kuma duk wanda zai ɗauki wannan sirri ya baka, ko da mahaifinka ne to ya cika masoyinka. To wannan sirri ne ga shi nan kyauta babu ko sisinka. Amma na tabbata in dai ka aikata wannan sirri to za ka yi mana addu'a kuma za ka yi ma Allah Subhanahu wa ta'ala godiya. Kuma wannan sirri izininsa shine ka danna mana subscribing, ka danna mana liking, sai ka yi sharing ɗinsa ga 'yan uwa su ma su amfana. Wannan sirri ne wanda za ka aikata shi za ka mallaki kuɗaɗe miliyan 1 har miliyan 200. Yanzu sirrika ne muke ba da su waɗanda za a samu manyan kuɗaɗe, waɗanda saboda yanzu an zo yanayi da mutane suna buƙatar agaji. In dai kana da wata baiwa taka da za ka amfanar da al'umma, to yana da kyau ka fito da ita domin mutane su amfana. Mutane suna cikin wani hali, ko ina ka shiga kokawa ake, babu kuɗi, kasuwar babu ciniki, babu riba. Mutane su dinga tafiya ƙasashe neman kuɗi amma kuɗin sun ƙi samuwa. Wasu a garuruwansu, wasu direbobi, wasu aikin gwamnati, wasu kanika, wasu aikin ƙarfi. Amma dare da rana faɗi tashi ake amma kuɗin sun ƙi samuwa. To wannan dama ce da ta samu, wannan dama ce ta same ku 'yan uwa. Ku daure, ku cire ƙyashi da hassada, ku aikata wannan asiri kuma ku yaɗa shi, ku yi sharing ɗinsa. In kana WhatsApp ka tuttura, in kana TikTok ma ka ɗauko shi ka ɗora a TikTok, mun lamunce. Wannan sirri yana da kyau ka yaɗa shi yadda ka gani ka amfana, su ma al'umma Annabi su ma su gani su amfana. Muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'armu, al'ummarmu na faɗin duniya. Wannan asiri ne yadda ake yin shi. Za ka so turaruka ne guda biyu. Za ka so turaren Shambutu sai Madinatul Haya na ruwa. Dukansu ya zama na modin ɗin ƙasar Saudiyya ne. Su ne original. Sai ka samu ɗaki wanda ba wanda zai shiga ɗakin har sai ka gama aikinka. Sai ka samu akwatu ko kuma adaka ta ƙarfe, irin ta daɗin nan. Yauwa sai ka zo ka zuba wannan turaruka duka biyu, sai ka samu kaucin gora, kaucin mangwaro, kaucin kuka, sai ka daddaka su sai ka zuba, sai ka mai da murfi sai ka rufe, sai ka dawo gefe. Lazimi ne na Ismul Azam kun fayakunu. Akwai wata aya ita ce ƙarshen Yasin. Ana cewa innama amru iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, innama amru iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ita ce za ka yi ta ƙafa 100,000 da 20,000 da 4,000, sai ka buɗe wannan abu za ka samu waɗannan kuɗaɗe. Subscribing da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribing, muna godiya.